rantsi da Allah wai me haka nan girman Allah ya fita duka na kama na Allah na ni amma da kwanja samu ne gida ne gida Amaran Allah. Ai na rantsa da Allah gida. Kamfar mu babu wannan gami kanci. On kuma akwai da Allah mana. Na rantsa da Allah babu goma ga wani ke ni. Me haka? Ya daga maka oga ta bayan da yake ma. Me haka na Allah na Allah. Ya gwanja. Me gida. Hama dan Allah sai a dinga nuka na ne ka ce na Waccan zanen. a gidan malam Audu ne dan nan bai kuma ni yau in za a ko amma alquran aje mu kodin nan na fa sati ban sha ba ni wacce ta yar ga gama uwar ka koga na magana kai ka sare ka ko kwallon masara ta bakwai ina kukkure mama Yawa gwanja zo. Waccan zanen. Ko chocolate. kai ka sare ka ba ni amana Shit. me amana ka je fara ne fara da miya ke wani zuciya sai gidan mu ne yake magana ko dan Allah 1 minute yanzu zai a gama look at me my ex okay na sare ki in ba bukut ne iska ne na yi ba Muna da taushi. mugun dan iska ne da kika ganin an ke na alquran na sare maka musu fadari in ba ka ba Allah ke ma hen cire miki wuya mai gida na kiran ke amma kai baka da haka wani ba nan da an ba nan Bane. iskan abu kare irin ka ne zaka ci kana jira kuma yan iska kai inda kai inda Wannan yaron wani me haka da Allah. Ya ku ke da Allah. Na ga dan fita. Na dawo guri na yi shewa. Organizeri. Ku ba shi tafi. Amma da kana tafi. Action. Bye.